karki haka. Minti ɗaya ni fa minista ne ki tsaya ki ji abin da zan faɗa. Sanda ka kashe babana baka ji maganar kowa ba. Ni ma ba san ji taka ba a yanzu haka din nan. Waƙa da nake faɗa da shekewa ka ɗauka wasa ne? Kada ki mun haka ki mun abuwa. Da Allah ki hakuri kirayance ni mana. Ba rayance ka ba. Kamar yadda na faɗa maka kuma yau za ka shaida maganar da nake faɗa gaskiya ce. Ni ganga na tuka a wajen mahaifina. Kirayance ni don Allah.